Assalamu alaikum, yau za mu yi muku bidiyo ne akan yadda idan kana so ka yi subscription ka samu akalla kamar minti 50 ko awa ɗaya akan naira 100 na kira kowane network. To ka biyo mu cikin wannan shirin domin ka gane ya abun yake. Naira 100 ka ta ishe ka kai kusan kimanin awa ɗaya ko minti 50 kana yin waya, kuma kowane network za ka iya kira a layinka na Airtel. Dan Allah, idan wannan zuwan shine zuwanka na farko wannan channel namu mai albarka, ina roƙonka da dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Wannan tsari ba wani tsari bane da ake sakawa, nambobi ne kawai zan faɗa muku ku danna sai ku shigar da ainihin nambar kenan. Da farko bayan ka saka kati a cikin wanka sai ka zo wurin dialing number, sai ka danna star 234 star. Ya danganta da yanayin yadda za ka yi amfani da shi. Naira 100 ne su baka minti 40, koko 200 ne su baka awa ɗaya, koko 500 ne, koko 1000 ne. Duk ya danganta da yanayin yadda kake da bukata. Yanzu yana naira 100 kenan zan nuna muku yadda ake. Sai ka sa naira 100, sai ka sa hash, sai ka tura a wannan layin naka na Airtel kenan. To kun gani sun ce maka sun baka kyautar naira 500. To wannan naira 500 din da ka ganta za ta yi maka akalla kusan awa ɗaya ko minti 40 zuwa 50 kana waya, kuma kowane network za ka iya kira da wannan layi. Dan Allah a dinga danna mana subscribe a Salash Media TV ko kuma Nasrin Technology, za ku dinga samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun saki. Dan Allah muna godiya da kulawar ku dinga danna like, kuna sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin kowa ya amfana. Na gode.